gushe ba, yara suna nuna farin cikinsu da annashuwansu sakamakon cin nasarar shugaban Muhammadu Buhari. Ga wasu yara nan a birnin Zazzau sun ɗauko hotunan Muhammadu Buhari suna nuna bayyana farin cikinsu, sa'annan kuma har da hawan sarauta suke yi. Ga sunan bari mu ji me suke cewa. To ya isa su dai mutane ba su gushe ba suna nuna farin cikinsu da annashuwarsu game da cin nasarar mulkin Muhammadu Buhari karo na biyu. Kamar yadda kuke gani dai ga sunan matasa ne, wasu akan dokin kara, wasu sun ɗauko tsintsiya, suna dai ta tsalle-tsalle suna nuna farin cikinsu da nuna murnarsu game da cin nasarar Muhammadu Buhari. Kamar yadda muke gani ga wani yaro nan ma ya yi wani hoto, riga ce da hoton Muhammadu Buhari, kuma gashi ya ɗaga hannu ana ta nuna Muhammadu Buhari. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki wannan mutumi Allah ya tabbatar mushi da alkhairi. Malam assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Malam menene cikakken sunanka? Sunana Abdullahi. Me kuka fito yi? To kana ta kilisa, menene makasudin fito ku yi wannan kilisa? Dai mu ma dai mun fito mu ba da contribution ne, mu nuna farin cikin mu ga mai girma shugaban kasa, mu ma mu nuna tafiyan da mu ake yi, shine muka fito mu ma mu nuna farin cikin mu ga wannan al'amura da ya faru. Allah ya taya shugaban kasa riko, Allah ya bashi ikon mana ayyuka yadda ya kamata. Da yawa akan zargi wasu matasa wajen nuna farin ciki suna yin guje-guje har ai asarar rayuka. Wani kira za ka yi ga matasa wajen wato nuna farin ciki ga abin da bai wuce gona da iri ba? To gaskiya dai guje-guje da matasa suke yi ba shi bane, ba wai kuma hana a yi gudun bane, amma kuma gudun ana yin shi to the extent da ya wuce hankali ne, shi yasa abubuwan duk yake zuwa a haka. Wasu kaga an samu problem, amma mun Allah ya da muna tafiya ne a cikin hankali, cikin natsuwa, bisa yadda gwamnati ta bada a yi a hankali muke tafiya, ba wani rikicin Allah yadda. Muna godiya Malam Hamza, Allah ya